kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da yau da kuma sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci a bisa wannan tasha mai albarka ta Hausa 7 TV tauraro al'umma. Kuma kamar yadda aka saba yau shirin mu na tsimman kayafi ga aro shiri na musamman wanda kamar yadda muka sani shirin da yake taba harkar al'adu na gargajiya, inda za ku bi mu a cikin shirin ne ku ga yadda wasanni na buɗa sabon hilin kokowa na gargajiya na Maraɗi da aka yi a ranar 18 da kuma 19 zuwa 20 ga wannan wata wacce ga watan Juni, wanda wannan hilin kokowa ya samu aiki na zamani ƙarƙashin ayyukan nan na Maraɗi kwalliya, wanda tsarin raya jihohi wanda shugabannin ne suke yi musamman ƙarƙashin mulki na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isu zuwa yau, inda aka aza kub na musamman wanda aka sa matakin kubkin shugaban ƙasa a Bazum Muhammad. Na fatan za ku yi musu da ku ga yadda shagulgulan wannan kokowa suka gudana. Kamar yadda kuka ji a farkon gabatarwar wannan shirin na tsomman kayafiri ga aro, an shirya wannan gasa na cin kofi mai suna kofin shugaban ƙasa Bazum Muhammad albarkacin shagulgulan bikin buɗe sabon filin koko gargajiya na zamani wanda Maraɗi ta samu, wanda aka raɗawa suna Aren Kantu Ango, wanda sananne kuma tsohon ɗan kokowa ne na jihar Maraɗi, wanda a lokacinsa ya ainihin taka rawar gani, inda ya ɗauko sama da takobi guda 4 da sunan jihar Maraɗi. Shi yasa aka raɗa ma wannan sabon hilin kokowa na gargajiya sunan Kantu Ango. Wannan sabon hilin kokowa na gargajiya na zamani, kamar yadda a tuni mun sani an so gina shi ne tun a cikin tsarin nan na ayyukan raya jihohi na Maraɗi kwalliya, wanda ba a samu kammala shi ba sai a wannan lokaci aka samu kaddamar da shi a hukumance. Wannan hilin na kokowar gargajiya na zamani da aka gina ma birnin Maraɗi an kashe mai kuɗaɗe na sifa wajen kimanin miliyar 2, inda zai ɗauki 'yan kallo kimanin mutum 5,000, kuma shine hilin kokowa wanda aka soma ginawa mafi girma a nan cikin ƙasashenmu na Afirka ta yamma. Bayan shigowar magabata a rana ta farko da aka buɗe waɗannan wasannin cewa da ranar Juma'a 18 ga watan Juni na shekara 2021, an dai gudanar da jawabai da dama. Jawabin farko shine na shugaba na majalisar da'ira na birnin Maraɗi, Malam Fakashatu Murtala, inda ya yi lale marhabin da al'ummar da suka samu amsa gayyata a nan birnin Maraɗi domin taya su murnar buɗe wannan sabon hilin na kokowa, tare da miƙa godiyarsa ga magabata na bariki da na gargajiya, musamman shugabannin ne na ƙasa, dangane da wannan aiki da aka suma tun lokacin tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isu zuwa yanzu da aka kammala shi, kuma aka aza kofi na musamman mai suna kofin shugaban ƙasa Bazum Muhammad da albarkacin shagulgulan buɗe shi wannan filin na kokowar gargajiya na Maraɗi mai suna waton Kantu Ango. Bayan jawabin shugaba na kungiya na ƙasa na 'yan kokowa Malam Musa Umfana, shi ma ya yi jawabin lali marhabin da maraba da nuna farin cikin shiga mai da wannan da ya samu halarta domin kaddamar da wannan babban aiki. A gefe guda shi ma ministan da ke kula da matasa da harkar wasanni Malam Adamu Seku Doro, shi ma ya yi nasa jawabi a hukumance, wanda shine ya jagoranci buɗe waɗannan ayyuka na waton bikin buɗe shi sabon hilin kokowa zamucewa mai suna Kantu Ango na nan birnin Maraɗi. Bari ma dai ku bi mu ku ji kaɗan daga cikin jawabin da suka yi albarkacin wannan taro a Faransanci kamar haka. Mesdames et messieurs, permettez-moi de prendre la parole à ce jour saint de vendredi à l'occasion de cette cérémonie solennelle d'ouverture officielle de compétition de lutte traditionnelle dans le cadre de l'inauguration de la nouvelle arène de Maraɗi et la première édition du groupe du président de la République, Son Excellence Bazum Mohamed. C'est avec un grand plaisir que je préside aujourd'hui l'inauguration de la nouvelle arène des luttes de Maraɗi, couplée à la coupe du président de la République. Ce moment, nous l'attendions depuis longtemps, il est arrivé et nous nous réjouissons d'être parmi vous ce soir, sportifs, responsables associatifs, élus et des personnalités pour inaugurer ces installations flambant neuves. Je souhaite donc à toutes et à tous la bienvenue dans cette nouvelle arène de Kantu Ango.
En évoquant le nom de cet illustre fils de Maradi et grand champion de lutte, je voudrais également rendre hommage à d'autres champions de Maradi, à savoir Sani Moumouni, Adam Masko, Feu Labo Maïkafo et Oumar Ali Di Bindigao. Quelques instants, nous allons assister aux premières rencontres entrant dans le cadre de la Coupe du Président de la République. Je voudrais rappeler à toutes et à tous les fondements de la lutte traditionnelle dans notre pays, qui repose essentiellement sur la cohésion sociale et le renforcement de l'unité nationale. C'est pour cela qu'il doit nous guider tous dans l'arène, comme en dehors de l'arène, pendant et après les compétitions, pour toujours tout le bien de notre pays. Sur ce, je déclare lancer les compétitions de la Coupe du Président de la République dans cette nouvelle arène de lutte. Que le meilleur gagne. Je vous remercie. A rana ta biyu cewa da ranar asabar 19 ga watan 6 watan Juni na shekara 2021 an gudanar da kari daban-daban na kokowa tare da 'yan takara wanda aka turo daga cikin jihohi 8 kowane dan kokowa guda 4. Mun samu firantawa da Alhaji Yakubu Garba shugaba na kungiyar kokowa na jihar Maradi ya yi mana bayani yadda aka tsara wannan kokowa da kuma farin cikin su da kuma irin matakin da za su ɗauka domin ci gaba da raya wannan katafaren sabon hilin kokowar gargajiya da jihar Maradi ta samu a daidai wannan lokaci. Ga abin da yake cewa kokowa wanga da aka tsara saboda kun ga dai hili wanda aka mamu cikin Afirka dai babu kamar shi, haka sai aka ce a zo a bude hilin ga da sunan shugaban kasa na to shine mawana aka fara aka zo aka tsara wanga abu 18 ga wata zuwa 20 ga wata, kuma alhamdulillah mutanen gari sun yaba abin, kuma ko duk wanda ya zo hilin ya ga dai abin da aka yi kenan wanga iko mu da aka yi vraiment alhamdulillah wanga abu da aka yi Maradi mun ji daɗin shi kwarai. Yanzu abubuwan da ke da kwai muna fata ida mu su kamar katangun ne da wasu lujuman da ke ciki su ne muke fata gwamnati kuma ta tuna da ida dai shine ake cewa dai pass kamar na biyu kenan shine muke so a kama ida mu shi gaba daya. To lalle an ka ida mu shi gaba daya Maradi ta zancen kokowar Maradi ya duka jiha mutum hudu aka kawo, duk jiha mutum hudu aka kawo, duk jiha mutum hudu so kawo kenan gwamnati ya ɗauki nauyin mutum bakwai duka jiha har da mu da kenan cikin mutum bakwai aka ɗauka kenan duka kowa ya zo da ci da sha da komi da kuɗin mota su da komi da kuma da sallamar za a yi masu jihar takwas. Kiwon ga hili yanzu tunda Allah ya tabbatar ya ba mu kiwon ga hili za mu collaborate da za mu haɗa hannu da hannu tare da merkinmu da kwasoro jonan da gubernora duka gaba ɗaya a samu a kama operator economic su kama mu kamar mu za mu ɗauka kamar yadda federation ke mu ma haka nan muke son mu yi shi wanda kowane kuma san maka jama ganin shi na isa mu ko da sunan ma'aikatan shi kenan tunda muna da hili da ba mu da hili ne mai yanzu alhamdulillah muna da hili kuma yan gari suna son to president wa gaggasa kofi ne ko kuma tukuci ne ko za a ba yan kokowa akwai kup da aka yi mai jiska fara ba har yanzu ba mu san mai kufkin da mun tabbatar da shi amma ba ai gayi abin da za a ba yan kokowa ba a wannan muka sani kudin motocin su da wannan mun tabbatar mun san da wannan da abincin su duka ana musu to zancen kufkin dai ne wannan ba mu sani sai yau da manice muke tsammani za a kare abin da ta kamata a masu da hilin kokowa a cikin a misali da muna tsammani ya ɗauki kan mutum 5 abin da ya yi haka nan ma tunda kun gani gajiya mun samu manyan operator economic da suka ɗauki wuri da gubernar yan kasuwa suka ɗauki nauyin kokowa jiya ai kun ga buɗe hila aka yi don wurin ya cika kenan jiya mun tabbatar da mun samu kamar 5 mil farsa wajen mutum 5,000 a kan sai kuma a rana ta uku ta ƙarshe ranar Lahadi kenan 20 ga watan 6 wata na Juni shekara 2021 bayan gudanar da wasanni na tankaɗe da rairayi an fafata inda aka kece reni tsakanin ɗan wasar kokowar gargajiya na jihar Doso Isaka da kuma na Tilaberi zakaran da ke ɗauke da waton takobi na ƙasa na cin wasan kokowar gargajiya Usman kenan. Amma dai a ƙarshen fafatawar duka Isaka na jihar Doso shine ya samu nasarar lashe wannan kofi na shugaban ƙasa duka albarkacin shagulgullan buɗe wannan sabon hili na kokowar gargajiya na birnin Maradi, inda za ku biyo mu yanzu ku ga yadda wannan kokowa ta kasance bayan ta ɗauki tsawon lokaci da kuma yadda aka yi shagulgullan bada wannan sakamako na damƙa wannan kofi da tukuici daban-daban ga zakarun da suka yi kokowa na ƙarshe a cikin wannan sabga.
Una
de la jeunesse et des sports va remettre la coupe au premier de 1 million de francs au champion. Sabine de Mali, de Chicago. Excellence. Salut M. Kawasaki. Et Michel Téléphone. Famille de 4 francs de bénéfice. Voilà. La photo, faut pas l'entrer. Oh, regardez pas ça. Ousmane shiga masu kalmar da sauraron mu duka nan muka zo karshen wannan shirin na tsumman ka yafi riga aro kamar yadda kuka yi shirin sau da kafa shiri ne na musamman wanda muka shirya muku wanda ya shahi al'adar wasan kokowa na gargajiya wanda kamar yadda muka gani albarkacin bude shi wannan sabon hili na kokowa na gargajiya wannan jihar Maradi ta sama a nan birnin Maradi bisa jagorancin shugabanni musamman wannan kofi da aka azama suna kofi na musamman na shugaban kasa Alhaji Bazoum Muhammad wanda a ƙarshe kun gani isaka na Doso jihar Doso shine ya ci wannan kofi kuma an bashi kofi da wajen kimanin sefa miliyan 1 da tukuci wanda ya samu daban-daban da abubuwan da suka bi baya sai dai mai fatan Allah ya sa matasanmu da sauran al'umma su ci gaba da raya wannan al'ada ta gargajiya wadda aka gada da iyaye da kakanni wadda ke haɗa kan al'umma kama daga mataki na jihohi na ƙasa ma baki daya. A nan muka zo ƙarshen wannan shirin amma dukkanin abokan aiki na a nan jihar Maradi. Ni mai gabatar da wannan shirin Mamman Sani Abu ina muku fata alkhairi. Bangaren wannan shiri na tsumman ka yafi rigar aro sai wani lokacin idan Allah ya nuna mu huta lafiya.